Masu iya magana sun ce rigakafi ya fi magani. Sakamakon irin halin da duniya baki ɗaya ta tsinci kanta ciki game da cutar nan ta numfashi da ake kira da suna coronavirus. Hukumar Lafiya ta Duniya OMS ta mai da hankalinta sosai domin wayar da kanuwa al'umma game da hanyoyin bi na neman kariya ko rigakafin kamuwa da wannan cuta. Alhamdulillah har yanzu dai a nan jamhuriyar Nijar babu koda mutum guda ɗaya da ya kamu da ita wannan rashin lafiya. Amma ma'abuta hikima cewa suka yi, mai zurfin idanu tun daga fa nesa yake so kuka. Tuni hukumomin asibitin birnin Tawa suka himmatu domin ɗaukar illahirin matakan da suka dace domin tunkarar ƙalubalen da duniya baki ɗaya ke fama da shi. Sakamakon umarni da kuma irin muhimmancin da hukumomin jamhuriyar Nijar suka bai wa sha'anin kiwon lafiyar al'umma, tuni har an tanadar da wuri irin na musamman domin bayar da horo ga jami'an kiwon lafiya. Saboda ko ta kashe ta kazo. A cewar Usman Mindaudu, ɗaya daga cikin likitocin da suka samu horon tun bayan bayyanar wannan annoba a wasu ƙasashen duniya, mun kasance cikin sahun gaba waɗanda suka samu sa'ar samun shi wannan horo na kula da irin wannan cuta. Duk da cewa har yanzu dai ba mu samu koda mutum ɗaya ba da ya kamu da irin wannan rashin lafiya. Amma tuni ofishin ministan kiwon lafiyar al'umma da hukumomin asibitin jiha suka tanadi komi na rigakafi. Shi ma Dr. Maiga ya bayyana irin tallafin da suka samu na kayayyakin kula da lafiyar al'umma da na rigakafi. Muna kuma fatan samun ƙarin wasu kayan aiki a cewarsa. Za mu kuma ci gaba da addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da ita wannan cuta ta coronavirus. A cewar Usman Hajjafako, shugaban asibitin birnin Tawa, muna godiya sosai game da irin kula da hukumomin koli na ƙasa suka ɗauka ta hanyar ofishin ministan lafiyar al'umma har abin ya sauko ƙasa zuwa gare mu, inda dukkanin matakan da suka dace an ɗauke su. Ba mu kuma fata, ko da ya kasance an samu wanda ke fama da ita wannan rashin lafiya, to komi ya kammala, muna da likitocin da suka samu horo, muna da wuri da aka tanada domin ɗaukan nauyin waɗanda suke fama da wannan rashin lafiya. Za mu kuma ci gaba da bayar da horo da kuma wayar da kanun al'umma.